Assalamu alaikum rahmatullahi barkatu. A yau ina so in gaya maki wani labari ne da ya faru tsakanin su Audu da Ali. To bismillah Mr. Samir, ina jin ka. To godiya nake hajiya. Wata rana ne Audu da Ali za su yi tafiya, sai kowa ya dauko jakan shi suna kan tafiya kenan. Suna cikin tafiya sai can suna tafiya can cikin jeji sai suka hango wani kunshi a gefen hanya. Tun da dama Ali ne a gaba, sauri ya dauka shi Audu ya ce kai mun taki sa'a. A wurin ne Ali ya ce a'a mun taki sa'a ko dai na taki sa'a. Audu kuwa ya shiru, kayan shi sai suka tafi. Suna nan tafiya a can cikin jejin nan. Can cikin jejin sai ga mafasa suka billo musu. Mafasan kuwa suka billo musu suka bi su a guje. Suna ta gudu can sai Ali ya kasa saboda nauyin kaya. Da ya gaza kuwa ya ce ma Audu kai za mu yi asara fa. Audu kuwa ya ce a'a za mu yi asara ko dai kai za ka yi asara. Shikenan karfin Aliko ya kare a wurin nan ya fado. Audu kuwa ya ci gaba da guduwan shi. Mafasan sun zo da sun kama Ali sai suka tsaya a wajen nan. Audu ya ci gaba da tafiyan shi. So a yanzu nan me kika koya a cikin labarin nan? To gaskiya Samir, wannan labarin fa labari ce mai daɗi kuma labari ce mai amfanarwa. So a yanzu na cikin labarin da ka bayar, na lura na gane a ciki cewa duk wani abun da ka samu ko kin samu tare da wani, ko da sanin mutumin nan ko bai sani ba, ka yi kokari ka sanarwa, saboda sometimes zai yiwu abu ne mai kyau ko kuma zai yiwu abu ne mara kyau wanda zai cutar da kai, amma ka sanar da shi ya fi ka sanin abun. Kaga za ka samu haske a cikin wannan al'amarin. So wannan an ce labarin zuciya a tambayi fuska, kuma dabara ya rage ga mai shiga rijiya. To gaskiya hajiya godiya nake da irin karfafawan da na ji daga gare ki. A yanzu nan ina ganin kamar zan tafi, so zan yi kokari sake haduwa.